nake faɗi ku yi alfarma ku yau kiɗi ku ji zance na. Shi mai baiwa baya faɗi da an gansa ake faɗi zanyo baiti babu maɗikar da mai barna. To yau ogana kana ina baitin kafa yau zana gina a dalilin ƙauna. Shi ogana yana faɗin mu damƙe ƙauna yake faɗi kar da mai barna. Ni akan oga ai komai ma zanyo shi, nace akan oga ai komai ma zan bar shi. Ga damuna mai albarka mai halin girma, baitin ka yau zana gina ai dole ne kyarma. Makiyan kama sun kajiya ai dole sabar ma, ina suke yanzu kawai in doke yan gama. Idan ana batun waka ai dole a bar ma, ni kai kadai zana faɗi kaji mai halin girma. Idan da kai ni na san ai dole na yi gama. Allahu sarki ya iya maka za ka yo sama, sunan ka ni zana faɗi kaji mai halin girma. Bi opera oga kai zana yi wa baiti, ni akan ka oga har ma ina salati. Idan ina ta waka kai kake yin saiti, har ga na faɗa min ne addu'a da salati. Bi opera nawa na naziri sarki, akan na ganka oga bani so nai birki. Bi opera kai ne dan halak mai kirki, na san da wata rana zaka zama sarki. Bi opera oga, bi opera nawa, sannu sannu oga. Allahu ya iyama, Allahu ya iyama, na gaida oga. Bi opera nawa.